ɗan yi tattaki jiya na zagaya gonaki. Mai gari? Ba kaman gonar malam. Mai gari? Na kawo ƙara gurinka. Dama jira ne kowa ya natsu in ba da abin nan dina. Ina jin ka. Na yi noman dankali. Na san kowa ya san ba wanda ya kai Ka san dankali kayan ruwa ne. haka. Na jingere dankalin da na biyu. Na sai na samu kuɗi naira 150. Masha Allah. Wallahi mai gari fulo nake da kuɗin nan. Amma na samu a cikin makota na don ba ɓarawa da zai shigo unguwanni. A cikin makota kuma. A cikin makota na an murge ni nan ɗauki. Zama talauri. Ni yanzu mai gari. Kawai ni zargin makota na nake yi. Ina zargin makota na ni a duba mun kuɗi na a cikin su. To yanzu makotanka dai idan aka duba. Ai daga Mallado sai man waye yake da suna Mallawali sai shi na kusa da Ka faɗo uku ne fa, uku ka faɗo. sai dan gwari da baya nan. Dan ni Sai ɗan gwari da baya. na fi zargin ɗan gwari. To kuma kaga ya kamata dole ko ina yake aje a nemo mun dan gwari. Yau ba a je a Mallado aje a nemo dan gwari duk inda yake. An gama. Duk kuna cikin tuhuma. In binni ya kama za a kai mutum binni. A sai da ka dan wani tunda shine bai zo ba shine alamun rashin gaskiya tabbata. Ba sai mun yi bincike za mu gane don mu za mu yi hukunci ne na adalci. To ku tashi. Saboda ba zai Lokacin yiwu ba. sallah yayi kafin nan da mu dawo sallah duk kowa inda yake zaune An ya gama dawo ranka mu yade. kafin mu dawo sallah a damu da An gama ranka, an gama ranka dai. Ko cikin kasa ya shiga sai Allah ya labo je shi. kai matani mu Eh. kudin ka za su fito kai ba ma sai ka zo ba Ai ni a fito mun da kuɗi na kawai ɗan gwari. Kuɗin ka za su Dan fito. gane Ba dai- doka ana amfani a garin nan. ba dai ka kawo Dan- to- na kawo ƙara. to za a yi maganin ko su Dan gwari dole fito da kuɗi. a je a nemo min dan Dole gwari dan gwari kai ba fito sai da ka zo ba kuɗi. Kana ji na ko? In ka je ka ba dan ladi 30,000. Shi kuma lawali 20,000 za ka ba shi. Sai ka raka bata nan wajen dan fulani. Shi ma ka ba shi 40,000. A shi dan gwari ka rabu da shi wannan baya ciki. You think say they wise? Wallahi muna ciki. Kana ciki ko? Wallahi da mu a ciki muna ciki. Ai mun ji komai. To. Mun ji komai da mu a Ba ciki. dai kana ciki ba? Eh, muna ciki. Allah muna ciki. to alhamdulillah ga dan gwari ya zo ga kuma ku da aka kawo karan ku makwabcin ku Mantanimu ya siyar da dankali shi kowa ya san bana ba wanda ya kai shi yin dankali a kan Gaskiya ne. to an samu wani mara tsoron Allah ya zo har gida ya murgine shi ya yi fulo da kudin shi ya sace kuma babu wanda yake zargi illa makwabtan shi to an zo an yi zaman fada kai dan gwari kai ma zargi fa hawa kanka saboda bana baka ji waye wanda riyo baka ga fada ba so saboda haka yanzu ina a cikin kudin nan ina kudin man tanimu a fito da kudin man tanimu ko in kai mutum binni sai ma na bulala mutum tukuna Mallado Kai dan gwari in kafin ka ja wasu wahala gara ka fito da wayannan. ba da magana dan gwari ba Mallado an san kayi dauki tun kana yaro yanzu dai girma ya zo ma to ba mu san ko kai ne ka tada tsohon tuba ba Mallado a fito da kudi Ranka ya dade. a fito da kudi Mallado Tona nan bai kamata kuma ya a cikin kuɗi. to shikenan Saboda dan gwari dai kowa da ya tabbatar da dan gwari ya yi da wayannan. Karya ne, karya ne. yanzu So, nan dan gwari ko za ku sha mamaki Allah karya za ne. ku sha mamaki Allah karya ne. ba za mu yi hukunci na gaskiya Wannan abu bai saboda haka wannan bincike zai fara ne kowa za mu yi mai bulala goma sai gaskiya ta Haradon Allah ya yi. bulala goma Kai, Haradon Allah ya yi. Mallawali kai. Mallawali Ni san da aka yi wani al'amari ma yake dade na tafiya. Mallawali kwanta San da aka wani Mallawali kwanta san da wani al'amari ya faru ranka dade na ba wani bincike Kai. Mallawali Kai. nawa nama 15. to tashi koma wajen
sai kai. Jibbin ni Allah zan kai ku. Duk sajan Isiyaku sai ya ci uban ku. Sajan Isiyaku kashe mutum ma sai ya shi da bindiga. Allah ba mu ne ba. Mallado. Mallado bismillah Mallado. Mallado bismillah. Ai barawa ya fi kama da mutum. Mallado bismillah. Allah Mallado ya ci uban ka. Me daki na ta yaji. Shi ne ka dauke A gidansu na kwana. a gidansu ka je baka je can ba A'a, kenan. ba haka abin yake. To Mallado a kwanta Mallado. Eh? A Mallado kana lissafi Ina lissafe. nawa ne 25 kai mun. wallahi biyu na ma Eh? biyu na ma Subhanallah. Arado tashi ku koma wajen zaman ku. Godiya nake, godiya nake. Godiya nake. Godiya nake. Godiya nake. Allah ya kara ali. mutum ya wahalar shekara guda Godiya nake. wani mara tsoron Allah a cikin Ai mana afuwa. kaɗan ya zo ya ɗauke su Ai mana ku. zo ka kwanta zo ka zauna so saniyan gidan mallaka saniyan malliman kai aka kama da ita Ai bai ce ka an danne ma shi. juya Ka an danne ma shi ne. Juya. Sa'an danne ma shi. ba ka lissafi nawa na ma Ai ga ma fulanin nan. nawa na ma sha bakwai takwas tashi ka koma tun tage babban ku da ya mutu ya ban muku ita kake ta sa kana zuwa yawon giya. Wannan haka ne. amma yanzu hammashin an ce kasiya Kware kuwa kawa sai. Tabbas wannan mun gani. irin wayo naira ne ko me ake cin Wayo kuɗi na. Arado Allah da ya yi shi to dan gwari Dan gwari saura kai. Tashi. Allah bai mu sani ba ha. Za ka sani. kai ka sa kuɗi Arado Allah ka shi sani. da amma ne da ma sha za maka. ka sani Ai sai fa Allah zai Oh, no, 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 no. kai girma. Oh, no, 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 no. Allah ba mu ne ba. Gaben mu mu fada gaskiya. lalle Gaben mu mu fada gaskiya. a to ku tana shi faɗa gaskiya Mallado sake shi Mallado Mallado sake shi zai faɗa gaskiya sake shi zai faɗa gaskiya ku kyale shi faɗa gaskiya ku zauna a wajen zaka tsaya ga mun gaskiya Ka nemi ka ba da a dole sadai isa ku Ka ga hakan ma ta bada da kuɗin nan. Allah sai ka je Hakan bin ya dan tabbata gwari Allah. Allah gaskiya shine gaskiya. Sanin Allah kai. Gaskiya shine gaskiya. a dole ka je bin dan gwari Gaskiya dole shine sadai isa ku gaskiya. ci ubanka Ba Allah beli, ba beli. Ka gaskiya ita ce gaskiya ina jin ka gaskiya da gaskiya ce nan ba mu ne mun dauka ba ha. ku taɓe min shi An Ka- ga, an ba kai ne ga. ka sace Mu ba go ha ba ba. Ka So zama mu ba go ha ba Ai yau ba. gara ba kai ka faɗa ba ko Ai gara ba ina zuwa a ku kyale shi ku kyale ka ce ba ku kuka dauka ba ko Gaskiya da gaskiya ba mu ne ba ha. to ba komai bari ai gashi kyale shi ku kyale shi Zai iya zuwa da gudu. Ka san gudu ne da shi. Sun saba cin naman kare. ku kyale shi Allah kira ne kana yi muna cici mu ma ba ji da mu a ciki. to Ka ji dan ka gwari. ce ba ku kuka dauka ba Nan magana. Allah ga shi gaskiya ta. Nan magana ta kai. Aha. Ka ba da kai kai moriya. Dan gwari. gashi Aha. Ka ba miliyan da waye wannan Ka saya mu ba dai maka abin da ya faru ce ne ko. to ba shi waje ya gyara zama ba shi waje ya gyara zama ka faɗa mana gaskiya ka tsaya kana wani noke-noke Abin da gaskiya abin da mun sani da shi ce ne muna so mu fada maka gaskiya nan. to a faɗa min gaskiya amma sassauci Lokaci
mun zo muna ta yi a cini ko ta asibi mama asibi ne lalace da zuciya mu mama asibi ne ya ce zai banko ne tafi gida mu huto muna neman kudi cinin ko shine ka je gidan shi ka dauka kudi a mun gani wannan mutumin shine na ta he mun je na ce a ba mutum a ba mu da fulani 30,000 a ba mu malin sallo cinin ko 20,000 mu den baji ban da mu a ciki shine mun ce muna ciki shine mun ce da mu a ciki mun doka sai ka ni ana yi shi ma lado din ya ce a ba Allah ta koyi kusa ta nesa cinin shine mun ce mun ji komai shine ya jami ya ce tun da mun ji komai cinin ko an ba mu 10,000 a mallado kana da gadon mantani an ba mu 10,000 mallado kana da gadon mantani mu mallado kana da gadon mantani mu to me yasa aka je aka burgina mantani ma kwashi ina dan gwari saboda adalcin da kai ka kawo mana karshen hukunci na cikin sauki kada abin dan gwari a matsayin bulala goma da aka yi maka yanzu za a ma bulala 5 kai kuma ka lissafa min anan dawa ka ba kuɗi ranka ya dade ban so mi haka da kai ka san dan gwari ya ga ya samu garin na kan mu a haɗe dama ya shi takobin ya raba kan garin nan lasan takobin kenan ba wanda bai san ka ba yadda kake kai yadda ka san abinci haka kake jin karshen kuɗi tun kana karami yanzu abin da nake so da ku kai dan gwari madadin bulala 10 da nace zan maka ko 20 an rage ta za a ma bulala 3 zan ma bulala 3 kuma sannan ka je ka lalubo 10,000 nan da aka baka haka kai ma man lawalli haka kai ma dan fulani wallahi aje a nemo kuɗi duk tun da na ganka da sabon kaya na san akwai lauje cikin ne saboda haka ni mai bani saboda haka ku tashi da kudin sharri mallan na ba ku daga nan zuwa biyan mutu idan ba ku dawo da kuɗin nan ba to wallahi binni zan tafi da ku kuma kai ka san sajan isiyaku bai da imani ka san sajan isiyaku wai anya ma wannan musulmi ne ku tashi ku bani waje kai dan gwari kwanta bulala 3 zan maka bara in dafe na kwanta ai saboda gaskiya ne da bulala 10 zan ma in ma yanzu ka ƙara magana bulala 4 yawa bara kai magana bulala 4 ka dafe mu ba ka ne ka ja mu mutune ya kai dade bara in dafe a binni zan tafi da to shikenan a tafi da kai binni kai ma a tafi da kai kenan wajen saje isiyaku ka saya a tafi da kai wajen saje isiyaku ka saya to ka saya mi kullu ne za mi ɗaki mata gane nan ba da gidan ɗaki mata gane kullu ne ka sake shi kullu ne ka sake shi zai ja da ya ƙara magana bulala 10 zan ma Allah sai ya ƙara ai goma